Assalamu alaikum biyar mata da sallama farko zana yada manufata. Na sani akwai so saki bani dama ta kice karin kumallo na kake zuci tarifta. Fahimtar juna tsakanin mu da ke ta daɗe, tabar mara sanki akan ta nake karki nan naɗe. Cikin nishadi kina magana, ana magana salo na jin daɗi. Kin kora kulliya kice karshe abun kaudi, a kin kora kulliya kice karshe abun faɗi. Na kifa kifa kasuwa gare ku zan miko, saboda da zuciya ta da fatan zai miki daɗi. Cikin lokaci soyayya